sannan yaban baiwar waka idan ya yau da kuke jina da ku ɗaukaka harshe na yau fice waƙar sunna. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. da dodubu na salatinka ga shugaban mu Habibullah Mustapha mai kin siffa farin cikin mai yin sallah da aliki da sabansa saka su dan ba su da illa da kudan kaunar da kake wa shugaban mu Habibullah. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. amarina da ogunki riki amanar angonki Aliyu na sai na sanki shi zai ya kare haƙƙinki ladabi da biyayyarki kiyo gare shi yar girki idan ya dawo gun aiki da sauri sauri ki tarbe shi. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. amarina san halinki wajen ibada ba shakka Aliyu kai dacin aure za ki kare haƙƙinka ce da sha da kulawar da Aliyu sun dawo kanka lashi samu ku albarka a wanga aure ba shakka. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. Aliyu na dawo kanka riƙe amanar matarka da alkawar na ta ka ɗauka da zan kulawa ba shakka ce da sha da tufatarwa da suturar da suna kanka idan da sirrin junan ku bakiyan ku su sha kunya. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. ina masoya gun ango da na amarya ku yi murna a yau fa ranar aure ce farin cikin kukunin nuna aure na Ali da Zainabu a dole na yi baiti na hali doko mun ganga in wake ango da amarya. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. ina iyayen amarya ina iyaye gun ango umma Amina tana murna umma Bara'a tana murna umma Zulaiha tana murna Rabi'atu tana murna ina iyayen amarya dole ne in gaishe ku mama Rabi tana murna umma Abba tana murna mama Hari tana murna anti Zulai na murna anti Zulaiha tana murna. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. yayyan ango a gaishe ku mama Sauda ta gaishe ki mama Khadija tana murna mama Hauwa tana murna mama Furaira tana murna anti Adama a gaishe ki yayya amarya a gaishe ku ummi Shoki tana murna yaya Abba yana murna Mustafa Chat ne na murna anti Zara tana murna. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. a gaida biyar mata Fatima mai kin sura yayar amarya kin zarce dukansu mata an tara gare ni ba ni da tamkarki a zuciya ta kin yi zarra ranar bikin mu da ke fata ta zo wa yan saman waka. ayyar ne ya buɗa yan mata kun yaushewa auren masoya an ɗaura Aliyu da Zainab sun dace. ina abokanan ango dole ne in gaishe ku Nura da Auda a gaishe ku Shamsu Boda a gaishe ka sai da Bosho gaishe ka Amina kai ma gaishe ka ina kawayen amarya dole ne in gaishe ku Sumayya kawo
tana murna, Makaho tana murna, Sadiya